kai Allah ya sauka al'asar ta gabato tun kunu Allah ya sauka mana ga yaro ya tuya ishe ka kai ni in ba da malaye na sai ina da zuciya irin ta mutanen da ba dan zawon jini ya kace ni da wanga yaro kai Allah dai sauka yanzu ina mi abu la ilaha illallah kai to shin wai kai kana faɗa albarka garin ka tuwo kai tuntube da ubanka wai kai kana ganin na daraja ni ba ma shi ba Allah ya shirya kacin akwai 20 nan da Allah wallahi tun sai ban tuko ni ba babu 20 wallahi katon banza ni da ka dauko kuɗi da baka ubanka nake ina ma aifin ka ma kashi wallahi ni dai aihuwa ba taimun rana ba wallahi ai hankuri dan zamani na ka taka ba kashi jini ya tai idan ya ta ba kai wannan ka ce malantana da wannan da Allah da zahi ne nika so a kawo mishi saboda ka san hura in tara zahi nan ta ba da kala so ni da Allah ka aso mishi kada nika jira kakka rabe ha to kai tirekin babu da ka diba irin wahalhalun da na shawo na tirekin salamu alaikum amma bakin ya yi ci wala salamu alaikum wa alaikum salam wani ina kuma inda ba labbana bai biya ta to ni na Malam Muri. To ba za ki nika tuwa ba abu na sani haba ai hankuri yana. To ya gidan. To gida babu daɗi zan faɗa ma gaskiya. To ni horo kuma an samu da tuwa ko. Abubuwan suna Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan ku. Ka samu ana. Ban samu kana. Wallahi yaro na da albarka. Allah ya sa bai shaye. What? Na wai shi na a zo ka makaranta ma ai kai ko. Za a da kana insha Allah. Babu shi ba makaranta an kai. Allah shi ma albarka. Abiya can kasuwa ne. Ka san kuma abiyo da abinci. To a kawo su gida saboda ka san yara kan nan naka su dan lambu wallahi a to dai to ina jin ka ka san me nika kallo abinda mai gane ba shi zan yi ba ni hawan kuma an gana kana kallo me yayi da albarka ko debe mai dai albarka ka huta what kan mi to kai ka sai irin ce da ka tula bayan idan ka sai mi ya ka tula ka debe mai albarka su dawo zama guda da kango wurin dana dan dana yanzu Allah ya kira shi babu shi babu danka nan danka gaba mun ka ta wurin mai gari ya sace agwagi da ni da kai an ka zauna an ka sassanto ta ba haka na ba ya za ka bidana danka ka bincike yaranka ni dai buri na ka ɗebe mai albarka dai malam Mudi wallahi raba hanya za mu yi da kai saboda mi ya za a yi ka ce dana da yanzu gaba gare ka abinci za ka gida na ka miya kawo what miya kawo ni cikin noma yara asalin sai dai baka ci ne mai gun banci ne gaskiya sai dai mu rabu da kai mai baran kowa shi kama gaban shi domin koyo baran to tai amma lamba ta na ga karen dukkan ci ne mai ka kiran ba zama da yara ni dan ka kolin guna na kara gari ya shigo sai na ka alƙali ai ban da mutunci nan da kuma kan ƙara dawa